sallar ta biyaro mun ɗauki duka waɗannan tambayoyin mun miƙa su ga malam Muhammad Barmo wani da ke da masaniya game da tarihin na biyano ga kuma abin da ya sawwaka. Biyano wanda ke da shi masarauta ce take da shi, tsagar masarauta ita take da biyanunta, ita take da tambarinta da awallanta da jirimanta da kominta ita take da shi. Tambari sarki ke naɗa shi, awalla sarki ke naɗa shi, jirimin sarki ke naɗa shi. Tambari shine jagoran samarin biyano duka shine kaman president na biyano. Awalla shine ke kulawa da kaman tamburra da komi, ka gane ko? Jirimin shi kuma shi ma yana kulawa da tahiyar biyano akan ko na goye ya san kashi kai rakon maza na tare da mata to juya da dama juya da gwadi ne na karfin sarauta duk shekara kuma sai ta yi tare da murna da zawa cikon shekara ta musulunci, saboda kullum ina gaya maka abun agadas kullum sai musulunci ya shigo shi. Al'ada ce amma tana da wani reshe na girmama wani abu na musulunci cewa da shekara ta musulunci. Wasu suna danganta biyano da cewa yana da alaka da musulunci. Baya da alaka da musulunci sai ta hanyar girmama shekarar musulunci. Ba wata alaka gare shi musulunci, al'ada ce kamar yadda sauran kowane kasashe suke da al'ada. Al'ada ce ta gudun karfi kenan, duk shekara masarauta ta san abin da take da na karfin yaƙi. Tunda lokacin na yaƙi aiki mutane ba zama na su bi haka lahiya, kamar tesikinin ne eskini kamar gwadi fareti ne dan masarauta ta san abin da take da. Amma kuma sai aka zamanto sai a fara shi bayan sallar layya 7 ga sallah, kuma sai a samu a ida shi daidai kamawar shekara, sai ya zo ya muwafaka da safiyar 9 da safiyar 10, kuma inda yake kwanuka ne masu daraja cikin musulunci. Shine esikinin, shine gwadi na karfi na ce maka, shine gwadin karfi. Ba gani bayan da ake yin shi, ba ga yadda yake tsare ba biyano. Ai da lattijawa ne masu ba da banga, sai a sa lattijawa suna gaba, samari masu ƙarfi yan gaban rawa suna gaba, masu zarya kana ga kowane shirye yake da wuka da mashi da takobi, su kuma ga masu kaɗi suna ziga su. Kuma abu ne wanda yake da in ka diba fuskar shi duk yana tayar da mazakunta, tunda ba a yansa cikin gari sai an kwan daji. Ga lokacin nan kuma daji wahala gare shi. Ga wannan zamanin daji akwai kuraye, akwai zakoki, akwai mini, ba abin da babu. Kwana daji ba karamin magana ba ne. Sai namijin da ke jin kasa mazaje su fita su tayi su kwana, su yi shiri su shigo. In sun shigo ba su tsaya ko ina sai masarauta su zo, sarki ya ga mazajensa, ya ga mayakansa, ya ga jama'arsa, ya ga kuma arzikin ƙasa. Kuma ba a yin shi da talauci, ana yin shi da wadata. Na ɗaya cikin shi ya kalli ƙarhin ƙasar shi, yana da matasa, yana da lattijawa, yana da samari, yana da kuma ya kalli arzikin ƙasar shi, akwai ado, ba a yin shi da talauci. Tun can fil azal ma dama biyanin haka ake yin shi. Ko da muka yi wayan mu dama abin da muka gani biyano da tambarai ake yin sa, 3 tambara ake yin shi da kan zammai. Amma sun ce mana uwayen mu da tambari guda ne ake bugawa, samari su kewaye, kuma da gidan sarki ne shi kenan yamma. Da yake abin duniya dukan ana son ya yi gaba sai a yi shi kaman ana son abu yake sai ya kishiya. To zamanin an samu wa'insu sarakuna da yake sai suka kwatanta kaman a maida shi ya zambiyu, a yi gaba sai ya yamma, don saboda kaga abin